shi sa idan Allah tabaraka wa ta'ala baka wani irin karfi na zaka iya samun dukiya ka tara al'umma ka ce da ku muka samu maraba, wallahi ba karamin imani Allah ya ma ba. To amma dan adam da kuke ta kallonsa sai shi kawai. To shi yasa babu wanda ya san dan adam fiye da wanda ya halicce shi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala babu halin bil adama da bai faɗa mana a Qur'ani ba, kuma dan adam bai isa ya canza ba. Shi yasa daga lokacin da kake mu'amala da mutum ka fara zuwa da wani abu a zuciyarka shine wannan fa sunansa mutum, shine farko. To kuma sai ka duba alqur'ani, duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan mutum wannan ɗabi'arsa ce, domin sunansa mutum, shi ba mala'ika bane. Daga lokacin da mutum ya yadda aka bashi siffar mala'ika ya karba, to ya zan wawa, ya rinka wahala kenan dan bai zai iya yi ba. Su mala'iku su ne la ya'asuna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mala'ikun Allah tabaraka wa ta'ala ba su sabawa Allah abinda Allah ya umarce su, kuma duk abinda aka umarce su sun aikata shi. Haka su mala'ikun Allah suke, amma shi mutum da kuke ta kallonsa yana nan a mutum. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu manu'a. Haka dan adam yake, butuli ne, haka Allah ya faɗa. Bai ce wane da wane, bai ce mutum. Idan alheri ya same shi wallahi rowa yake, idan kuma shari ya same shi sai ya gaza. wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi, amma idza massahu sharru fa zu du'a'in arid. Can kuma aka ce kana ya kusa. Wallahi dan adam idan alheri ya same shi sai ka tar ya wannan abi janibi, ko sai bai zai sai ya ware daga cikin mutane, ba zai shigo cikin su ba, domin shi yanzu baya so da shi da al'umma a raba. Wannan duk mutum haka yake, sunansa mutum. To kan nan mutum da kake ta kallo, idan kuma bala'i ya same shi ya ce fa zu du'a'in arid, ya fi kowa addu'a da roƙon Allah. Sai ka tare shi kuma kullum yana Allah Allah Allah, amma yana samu kuma sai ya nasiya ma kana ya da'u ilaihi me min qabalu. Idan wannan abin ya same shi wallahi ya manta da wanda yake roƙo a baya. Ga mantuwa wurin dan adam, wa ma kana rabbuka nasiya la yadullu rabbi wa la yansa. Wanda bai da mantuwa Allah ne, amma mutum yana da mantuwa. Ga rowa, wa kana al-insanu qatura. Mutum marowaci ne, in ji Allah. In kana mu'amala da mutum ka yadda marowaci ne shi wannan mutumin, da haka in ka ga ya bayar, wato imani ne ya danne shi ya bayar. Shi sa daga lokacin da dan adam ya hana ka abu, ka daina zargin sa kai tsaye, ka fahimci wannan mutum ne, haka dan adam yake. Kuma kulikal insanu da'ifa, mutum an halicce shi da rauni. Dan adam yana da rauni kan al'amura, ko na mata ko sauransu, yana da wannan raunin. Kan nan kuma akwai kawa da aka kawata masa, zurina lillahi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara. Dan adam yana son mata, dabi'arsa ce, haka Allah ya yi shi. Ita kuma mace tana son namiji. In ya ce da kai baya so, ƙarya yake, yana so, sai dai ya danne. Wa'annan ɗabi'u ne na ɗan adam da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana. Innal insana li rabbihi, inji Allah ya ce ne, lakanudin. Ubangiji yana faɗa maka da kanka cewa wallahi ɗan adam butuli ne ga ubangijinsa. Haka mutum yake, ubangijinsa ma ɗan adam butulci yake masa, haka yake. Shi ba mala'ika bane, da haka yana da wasu irin halaye sai shi. Shi yasa da Allah ya halarci mutum sai ke cewa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan adam da kuke kallo yana da wato ainihin karfin ya fajirci, yana kuma da karfin ya bautawa Allah shi kadai. Dan adam yana da wannan karfin, duk zai iya yi. Zai iya zama mutumin kirki, kuma zai iya zama mutumin banza, zaɓin sa ne. Amma mala'ika bai da wannan zaɓin, bai isa ya zama mutumin banza, bai isa ba. A ce ya zama mala'ikan banza, bai isa ba, domin Allah ya halicce shi ya zama mala'ika, haka zai zama. To amma kuma shi mutum zai iya kirki, kuma zai iya abin da yake sabanin kirki, haka mutum yake. To irin wayannan abubuwa Allah ta faɗa mana ɗabi'u na ɗan adam a Qur'ani iri-iri, ya ce haka ɗan adam yake, haka ɗan adam yake, haka ɗan adam yake. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ga musun tsiya ɗan adam, ga abu ka nuna masa ya ce ba haka bane, haka muke. Wannan kakka ɗauka ba haka muke ba, a'a haka muke, in ji Allah. Shi ne ɗan adam akthara shay'in jadala. Idan ka ɗauko Qur'ani cike yake da ɗabi'a ta ɗan adam. To shi sa muka kawo wannan zancen, shi da ku fahimci cewar yanzu da aka samu kuɗi yanzu
an samu dukiya da haka fa asauruhu ya sai suka sirranta shi ba za su bari yan uwansu su sani ba, duk da an taho tare amma yanzu kuma an barbaje tunda kuɗi ya zo. Lokacin da muna firamare akwai littafin da muke karantawa, ban sani ba ko a ƙara karatu sunan littafin, dan ƙaramin littafi ne dai haka muke karantawa. An ba mu labarin Audu da Ali, za ku tuna idan mutum dai bai manta ba, amma da jimawa akwai labarin wani Audu da kuma Ali wanda suke tafiya sai suka tsinci kuɗi sallan abin na sallallahu. Audu ya tsinci kuɗi ya ɗauki kuɗi ya abin nan, shi kuma Ali sai yake cewa alhamdulillah mun yi wa Allah godiya mun take sa'a. Sai ya ce a'a mun take sa'a ko dai ni na take sa'a. Za ku rika da ya ce a'a, to ce shi kuma alin ba tashi hankali sai ce to mu je Allah ya ba mu sa'a. Suna tafiya sai ga barayi suka taho a guje, wayyo barayi sai ya gudu. Shi kuma Ali dama babu baya dauke da komai, ya falle ya riga wuce gaba. Shi kuma Audu na baya saboda ga kuɗi yana dauke da ita, ba sai ya manta da kuɗi ya wanda kuɗinsa, ga barayi sun kusa isan ma. Ya ce wayyo Allah za mu yi asara. Sai ya ce a'a, za mu yi asara ko dai kai za ka yi asara. Ina fata an fahimta wanda ita ce ɗabi'a ta ɗan adam. Kaga tun muna yara sai aka ɗan ba mu labarin nan don a faɗa maka ɗabi'a ta bil adama haka ɗan adam yake. To shi sa in ka ga mutum ya yi nagarta wallahi ka yaba masa. In ka ga ɗan adam ya yi abin kirki malamai ka yaba masa. Idan ka ga ya yi abin da yake ba na kirki ba ka tosaya masa. Amma ka zo ka rika ɗauki ɗan adam cewar dole ɗan adam ya tsaya kyam kamar mala'ika, shi ba haka Allah halice shi ba. To shi yasa da Allah ya halicci ɗan adam sai ya sanya tuba. Da za a halicci mutum a doron ƙasa, mala'iku suka fahimci ɗabi'a ta mutum, suka ce ya Allah a taj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, yanzu zaka sanya wanda zai barna a doron ƙasa mutum kenan, kuma yasfiku dima su zubar da jini, ya Allah ka sanya su ne khalifofinka a doron ƙasa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu muna tasbihi muna gode maka muna tsarkake ka ya Allah. Allah ce da san abin da ba ku sani ba. To shi sa da Allah ubangiji ya kama doron ƙasa, sai kuma Allah dama cikin siffofin Allah akwai tuba da gafara. Shi Allah tabaraka wa ta'ala gafurin ne, Allah kuma at-tawwabu ne. Tana nan fil azar kafin a halarci mutum. Shi yasa aka halarci mutum dan ta ƙara tabbatar da wannan siffar ta Allah na al-gafuru kuma at-tawwabu. Sai kasance mu kuma sai mu yi zinubi, saboda haka halittar mu take. Idan muka yi zunubi sai mu ce ya Allah ka yafe mana, sai Allah ya yafe. Mu yi zunubi a rubuta mana zunubi ɗaya, mu aikata nagarta a ninka ta 10 har 700, har ma a za'afin kasira, amma duk da haka ɗan adam ya fi yawa a wuta fiye da aljanna. Saboda mutum. To shi daga lokacin da aka yi mu'amala da mutum, sunansa mutum ba sunansa mala'ika ba. Mutum shine halittarsa. Sunan da aka sa masa iyayensa ne suka samar, ka san da wannan. Musulmi Allah ne masa muwafaka ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. In ka gan shi dattijo kuma lokaci ne yayi, dattijantaka ta bayyana gare shi. In kuma ka ce malami ne kai ka sa masa suna malami, ba shi ya ce da kai sunansa malam ba. Amma daga lokacin da za ka yi mu'amala da shi, ka ji cewa kana mu'amala da mutum. Shi yasa ita shari'a take ɗaukar mataki ta hana mutum barna. Idan da kai da mutum za ku yi ciniki ko za ku yi bashi, sai Allah tabaraka yake ta a rubuta faktubuhu, a rubuta bashi. Duk gemun mutum a rubuta bashi. Duk kwanan da yake a masallaci in zai ci bashi aka ce a rubuta. Wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajalihi, kada ku kosa ku rubuta komin kankantar bashin, komin kankantarsa a rubuta shi zuwa ga ajalinsa. Duk irin nagartar dan adam a rubuta. Allah ne yake bayani akan mutum saboda Allah ya san waye dan adam. Shi yasa Allah ke cewa huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi buduni ummahatikum fala tuzakku anfusakum. Allah ce kar ku zo kuna tsarkake kanku, kuna daga kafada, kuna cewa kai ne wani, ba kowa bane. Allah ce na san ka, na kuma fi kowa sanin ka lokacin da na halicce ka daga yumbu da ƙasa, da kuma lokacin da kake boye cikin mahaifiyarka. Allah ya ce na san ka. Da kada ka zo nan gurin kana tsarkake kanka, kai ba kai bane wannan mutum ne kai, ai na san ka ai.
Allah ce ya san ka. Da haka mu yi takawa mu kuma taimakawa 'yan uwanmu su yi takawa, kuma mu fahimci duk mutumin da kaga ya kauce a taimaka masa ya dawo kan mi daidai. Wannan shine abin da zai kai mu gaci. Kada mu ɗauki wasu mutane kamar mala'iku mu ɗauka wasu ba za su taɓa yin laifi ba, a'a za su. Allah ubangiji ya sa mu gane.